Barka da zuwa sashinmu na YouTube wato G-RECORD TV. A danna mana subscribe sannan a danna ƙararrawa domin samun duk sababbin fitattun bidiyonmu da zaran mun sake. Mun gode. Wato lantana, a duk lokacin da na kalle ki, nakan samu natsuwa, nakan ji hankalina yana kwanciya. Ba ni da wani buri a rayuwata illa ki kasance matata uwar 'ya'yana. Na ga kin yi shiru kamar akwai wani abu da yake damun ki. Kai ma dai ka san matsalan ɗaya ne. Ba zai wuce mahaifina da baya son ka kuma baya son tarayya ta da kai. Gaskiya ne, har ga Allah mahaifinki yana ba mu matsala a soyayya. Amma na rasa ban san menene na masa wanda baya son alaƙa ta da ke ba. To wannan shine ban sani ba ko kana da wani boyayyen hali ne da ya bincika ya gane yasa baya son ka? To idan da ana da wani boyen hali ai ya kamata a ce ke ma kin sani ko? To wannan kuma haka ne. Ina lissafin kamar ko so yake ga ya haɗa ki da wani mai kuɗi ne ko wani abu saboda ni Allah Ubangiji bai kore min wannan ba. Ke! Ba hana ki tsayawa da wannan yaron ba? Tashi ki shiga gida! Kai na ga wani wani zakarami wanda na kai kunci. Kai ɗaya ka gaba maka shi ke da Salamu alaikum. Salamu alaikum. Ina wuni malam? Lafiya kalau ya gida? Ya aiki? Ya iyalai? Lafiya lau. Wata matsala ne take tafe da ni. To, wace irin matsala ce haka? Akwai wani yaro ne da ya addabi 'yata. Nayi ya rabu da ita yaƙi. Nayin duniyan nan ya rabu da ita yaƙi. To shine nake so a raba su. Idan da hali ko kashe shi ma a yi. Subhanallah. Kisa kuma? Gaskiya mu ba ma irin wannan aikin a nan guri. Kar ka damu. Akwai wani taimako da zan baka. Insha Allah za a samu, za a dace. Ai malam taurin kai ne da yaron. Nayi ya rabu da ita yaƙi ko haukata shi ma a yi. Karka damu, ba za a yi haka ba. Insha Allah akwai taimakon da zan baka, kai da kanka za ka ji daɗi. Za ka zo ka bar labari, insha Allah. Amadu, kawo mun ruwan rubutun nan. Yawwa. Ga wannan ruwan rubutun. Kaga wannan? Duk yanda za a yi ka tabbatar ya taba jikinsa, kar ka yi wasa da shi. Insha Allah kai da kanka za ka zo ka bani. Wannan? Kwarai kuwa. To shikenan zan yi yanda kace. To mene abun sadaka? Wannan kar ka damu. Ka je ka gwada aiki, in abu yayi kai da kanka za ka dawo ka bar labari. To shikenan nagode. Masha Allah. Bari in je ni. Masha Allah. Madalla ka gaida mutanen gida. Za su ji. Masha Allah. Yawa. Dama shine abun da malam ya ce zan gani? To gobe sai in ga wa zai zo gun ta hira.